yari gidan maza gidan yari, gidan yari gidan maza gidan horo. Gidan yari gidan maza gidan yari, gidan yari gidan maza gidan horo. Ba sai kai sata ba za ka gidan nan, ba sai ka yi fashi ba za ka gidan nan, kai tsarsai ya zo ba za ka gidan nan. Al'umma halayen mu makiyaye, mutane na zaune na ji an yi kirana, ina dubawa na ga miskol na abokina, sai na ɗaga wayata a cikin marina, muna waya muka gaisa da ummansa, ya ce in shirya zaraka shi wurin budurwarsa, ya kawo mota dangaren na da nisa, muka kama hanya kamar da wasa, ya ce min ne shi sai ya gano na fisa, domin shi ya daɗe bai ganin na fisa, domin silar garin suna da nisa. Na yi dariya na ce garin bai da nisa, yanzu ga shi har mun zo garin Kaduna, maka sauka dun mun zo garin na fisa, maka faka mota ya kira na fisa, suka yi soyayyar su da nafisa, muka kamo hanya domin mu dawo, na ɗauko wayata ina ta chatin, ma'ana chatin ɗin shi ne Facebook, sai na gani wata ta yi adin ɗina, ni ma ko sai na yi mata accepting, kamar da wasa muka fara soyayya, ta turo min difin ta ba ƙarya, da gani lalle ta kama da yar manya, ta ce tana so na ce ban soyayya, domin an yaudare na a soyayya, ta takura min na karfi soyayyarta, a nan take ta turo min nambar wayarta, watar muna chatin ta ce bana kiranta, na ce karta damu ni zan yi kiranta, watar ina zaune sai na yi kiranta, ta ce mai in shirya in zo gare ta, maka shirya za mu je gare ta, ƙarke mun je gare ta aka kama mu, ba mu san menene muka aikata ba, ƙarshe yau sai ga mu a kotu, aka yanke mana hukunci gidan yari, kuma ƙarshe mu ba mu san me muka yi ba, ga mu a kotu muna zaune, sai ga motar gidan yari ta zo ni da abokina ta kwashe mu, nemi ma kashi na